Assalamu alaikum, Ramadan Mubarak. Za ku iya tuno da wannan darussa goma daga tarihin Annabi Ayyub alaihi salam. Annabi Ayyuba ɗaya daga cikin jikokin jikokin Al-Is ne. Za ku iya tuno wa Al-Is shine dan biyun Annabi Yaqub, twin brother din shi kenan. A wasu ruwayoyi kuma an ce Annabi Ayyub alaihi salam jikan jika na Annabi Yaqub alaihi salam ne kuma baddan bani Isra'ila ne. Annabi ne kuma manzon Allah ne. Kuma yayi rayuwa wani garin da ake kira Hauran, har yau garin nan yana nan tsakanin Jordan da Syria. Attajirin dan kasuwa ne shi, kuma ya tara arziki sosai ga gonannaki, filaye, gidaje da kuma sale har mace ta gari. Ce ta haifa mishi ƴaƴa mata bakwai da kuma ƴaƴa maza bakwai. Annabi Ayyuba kyakkyawa ne shi lafiyayye, nan kuma ya kasance ana bala'in kaunan shi kuma ana girmama shi sosai a cikin al'ummar shi. A takaice dai kawai rayuwar shi a wannan lokacin shine #goals. Zuwa wani lokaci sai jarabawa ta sauko akan shi. Daya bayan daya ƴaƴan shi gaba ɗaya suka rasu. A hankali a hankali ya rasa gonakinsa, gidajensa, business din shi kuma ma dai gaba ɗaya arzikin da ya tara. Sannan ba wannan kaɗai ba, kaɗan da kaɗan ya fara rashin lafiya. Kuma kullun shi wannan yana karuwa ne a jikin shi, rashin lafiyar yana ƙara tsanani. Har ta kai ga jikin shi wani irin wari ko doyi yake yi, har ya zama mutane suna kyaman zuwa su gaishe shi. A takaice ya zo ya rasa komi da komi a rayuwar shi. A ce dai ita wannan sale har matar tashi ta gari. A tashin nan da ta saba masu aiki ne da bayu suke mata komi da komi a rayuwarta, ko tsinke ba ta ɗagawa. Shi ya zama dole ita take zuwa take nemo musu abinci ta hanyar shara, wanke-wanke, kitso dai da sauran irin waɗannan sana'o'in. Domin ta samu kuɗin da za ta ciyar da, sannan kuma ta samo magani wa mijinta. Zuwa wani lokaci mutanen wannan al'umma suka yanke shawarar su daina ɗaukar matar Annabi Ayyub alaihi salam aiki, da suna ga cewa ciwon da yake da shi ɗin nan is contagious, kuma kila akwai wannan ƙwayoyin cutan a jikinta kuma za ta iya yaɓa musu. Matar shi kullum ta fita za ta je ta nemo aiki ta dawo ba tare da ta samu kowa ya yarda ya ɗauke ta aiki ba. Kullum haka har wata rana ta zama frustrated, ranta ya ɓaci. Sai ta zo ta samu mijin da take ce mishi, wai shin ba zai roki Allah ya yaye musu wannan azabin da suke ciki ba? Sai ya ce mata su da suka rayu shekara 80 cikin jin daɗi, kwanciyar hankali da walwala, shi yana jin kunya ya tambayi Allah da ya yaye musu wannan wahalar da suke ciki bayan shekara 18 kacal cikin wannan azabin da wahalar rayuwa. Daga ƙarshe da mashin Annabi Ayyub ɗin ta nemi aiki ta rasa, ta je ta yanke dogon gashinta ta sayar. Ta kuma yi amfani da kuɗin ta je ta saya musu lafiyayyen abinci. Da Annabi Ayyub ya ga haka, sai ya tambaye ta ina ta samu wannan kuɗin. Ta cire ɗan kwalanta ta nuna mishi a cikakken kanta. Daga nan haka ne Annabi Ayyub ya ɗaga hannuwan shi sama, ce an nema saniyar durru wa an tarhamar rahimi. Wato yana neman sauƙin halin da yake ciki. A take kuwa Allah Ubangijin rahama ya amsa mishi addu'ar shi. Sai Allah ya umarce shi da ya buga ƙasa da ƙafarsa. Sai kuwa ga ruwa ya fara bulbulowa daga ƙasan inda ya buga ƙafan shi. Ya ɗebi ruwan nan yayi wanka da shi, kuma immediately duk wani cuta da ciwo da yake jikin shi ya warke, kuma lafiya da ƙarfin jiki irin na samartaka ya dawo a gare shi. Matar shi kama bata gane shi ba farko da ta gan shi, amma saboda irin haƙurin da ta yi da kyawun halinta, da ita ma Allah ya dawo mata da kyawunta, lafiya da ƙarfin jiki irin na samartaka, ko kuma in ce irin na budurci, duk da kuwa lokacin shekaru sun ja ta kai kamar 'yan shekara 100 hakan nan. Sai kuma ga locust da yawa. Locust dai irin duka dai dangin fara, grasshopper ne. Ga su sun zo yu suka faɗi akan shi. Duba wanda zai yi kuwa sai ga ashe gaba ɗayan su made of gold ne, like locust ne, ko kuma in ce fara da aka kera, da Allah ya kera da gold. Da haka Allah ya dawo mishi da arzikin shi, ninkin abin da yake da shi a baya, sannan kuma Allah ya azurta shi da ƴaƴa. Ninkin abin da yake da shi a da, kusan ai da farko muka ce yana da ƴaƴa maza bakwai da ƴaƴa mata bakwai, to wannan karon sai Allah ya azurta shi da 14 na kowanne. Kuma haka suka ci gaba da rayuwa happily ever after. Allah ya ba mu ikon cin duk wani jaraba wanda zamu gani a rayuwar nan, sannan kuma Allah ya azurta mu da haƙuri mai amfani, imani, ƙarfin zuciya da kuma yarda da ƙaddara. Mu sha ruwa lafiya.